Alhaji Ibrahim, je suis le président du comité de soutien départemental et président du comité de soutien et conseiller consultatif à la commune de d'Arlit. Donc, abin da muke so mu kara dan bayani bisan shi, kaman yanda aka yi tattaunawa bisa harkokin rihe kominak. Bisa harkokin nan na rihe kominak muna so fi sabilillahi SJ wannan mini wadda ake rihewa tana kaman biyu a cikin duniya ko kuma ta daya bisa farmecir wanda za a yi. Mutanen ga da suke aiki yanzu cikin ta ana ganin defo kala-kala wanda ake cewa kaza yana iya faruwa kaza yana iya faruwa. Kenan yau ya kamata a ce SJ wa'annan mutane wanda kowa ya san lokacin da aka aza su ya kamata a ce a sake wasu. Kuma min wannan suteran wadda ake tamaha yau nap tana iya tabuwa ga ta can ana yi a kuma somida. Kenan ya kamata a ce a yi limitanta ba sai ta kai inda ya kamata a ce yau za ta taba ruwa, saboda ruwa arziki ne babba, yana ɗaya da cikin arziki wanda yau a cikin Niger muna bugun gaba da shi. Kenan ya kamata a ce suteran nan tana da limit, ba kawai ai ta bugun arziki ba wanda yau gashi nan muna ta kuka. Ɗaya daga cikin sal'in ga akwai wanda da su aka ci arzikin nan a lokacin nan ba su magana. Shugabanni na baya wanda suka tahi da su aka ci arzikin nan kuma ba su magana. Wani abin da ban gane ba, ya za a yi a ce bako ya zo cikin ƙasanmu duka sosaitan ga mu muka kawo su, da muka kawo su ba mu ce ku tai ku aiki bisa yarjejeniya muka aiki da su. Yarjejeniyoyin nan da aka yi su in ba yau da Allah ka shugabannin ga na CNSP masu albarka ba, wa ya san abin da Niger take wakana. Kai director za ka yi magana ka ce kaza a yi kiran ka daga ministar a ce bar shi, ko kuma a ɗauke ka daga garin a kai ka wani gari. Kenan yau abin da muke so da shugabanninmu na baya da magabata na baya su an san mine da suke magana duka da su aka cuci Arlit, dukkan su kap da su aka cuci Arlit. Duk wanda tukunyar shi ta hau bai magana. Kenan sun cuci al'umma da su da magabata na baya sun cuci al'umma. Kenan mu abin da muke fata da CNSP wagga wadda Allah ya kawo abin ga da kuka ɗauko kuna yi kuna biya yau bisa harkar mini yau mission ga ta kai ta shidda wadda yau CNSP ta kawo cikin garin Arlit. Ba banza ba ake zawa saboda an tabbata da kwai arziki cikin Niger, kuma wannan arzikin muna so mu gan shi. Ban san cikin jirgi kuka zo ko bisa hanya ba. Daga nan ana iya misalin abinda yau wanga gari yake ciki. Nan muka yi budget 2024-2025 redefense ne wannan wanda ake cewa an ce society tana zuba shi, an ce suna hannun gwamnati a da aka yi milki an ce kowa ya maido kuɗi. Kwaldaf ba mu sani ba ta amso namu ko ba ta amso ba. In ta amso namu ta bamu, fiske kun ga yadda muke rayuwa. In babu kuɗi babu gyara, da kuɗi ake gyara, da kuɗi ake daidaita duk wani lamari na cikin gari. Sannan mu yi zancen trans-saharian wagga, an ce za a mana trans-saharian ko mi za ya shigo daga cikin Alger za ya sabka in ya so zuwa gaba a yi daidawa na mashi. Wannan ba karamin ci gaba ne wanda muke alfaharin shi, ko mun ga zancen nan an bar shi, zancen na ya biya sharuwa. Sannan ban sani ba su control na minister de finance yau kowa ya gai dan Allah, yau brigade mobile kowa ya san asalin brigade mobile yawo ne yake yi da mota yana biyar barayi, amma yau ba a cewa brigade mobile zai zo an fas da duwan ya zamna yana daga ka huto da kaya ya bika ya amshe su ya maido su. Ni abin da ya bani zahi, mata uwayenmu da kannunmu ke zauwa bakin brigade an turo mata komple 3 na atanwa a sabke shi, a amshe mata shi, a amshe musu hijabi. Wanga ba karamin mu mun ka huto dai le 3 août mun ka huto garin ga mun kai soutenir in CNSP. Kowa ya ga abin da muka kan me nasu babu irin wanda muka za a rihe ku za ta wace za ta yi menene mai wannan kwancin sirse har Allah yau ya kawo mu aka tabbata wa'anga shugabannin namu masu adalci ne, mutane na biye da su. Kenan bai kamata ba a ce yau al'umma suna kawo mana kuka na an ci zalunci, an ci zarahinsu, an yi kaza an yi kaza an yi kaza. Wannan bai dace ba. Sannan abu na uku, an ce Somayir ta tsaye da aikinta, da Somayir ta tsaye da aiki yanzu gwamnati ne za ta kama aiki. SJO ya kamata ku gaya mana
mu ba tsaye da somariya muna zahi ba, amma wani mataki aka ɗauka wa'inda yau gwamnati za ta riƙe wannan abun yanda kuma al'umma za su ji wadatu da wannan lamari. Kenan kuma an amshi farmi na imuraren, an amshi na wanga kaza, ba a kashe wani ba a tada wani ba, ba a kashe wani ba a tada wani ba, saboda in mutanen nan ina za a kai su. Kenan yau abin da ya kamata bisa jagororin mai kamata su yi kan a kashe wani mutum komin illa shi a lallabe shi har yau a ce mu ga namu, in namu ya